Saki saduwa a cikin wani shirin na Alewar Dinya. Shirin Alewar Dinya shiri ne da hukumar gidan rediyon Nasara mita 98.5 tawari muku domin fadakar da ku akan al'adun Malam Bahaushe gaba ɗaya kwata. Shirin Alewar Dinya shiri ne da ke zaburo ko lalubo waɗanda Allah ya sa suna daga cikin wanda Allah ya azurta su da sanin waƙoƙi ko wanda aka yi waƙar ko kuma wanda ake yi waƙar kuma Allah mai kowa mai kowa mai komai kwanci tashi ba wuya yau ma gashi mun sake dawowa a cikin wani shirin kuma adai yana cikin shata kuɗi mijin mai ɗaki baƙon yarwa baƙon marwa baƙon garwa uban lawai uban mamuda shata uban shehu a jillan waƙagayya a dafa mai kiwaki sunana Sadiq Tele gidan ashana fage nake rike da akalar wannan shiri kuma mun bude da waƙar ubani a gare ni kuma kakana a wani bangaren waƙar Alhaji Musa dan Birni Musa dan Birni ba bako bane dangane da Dr. Alhaji Mamman Shata
to yo Allah sa mi ka tare mun zakulo muku shi Alhaji Musa dan Burni. Alhaji Musa, muna maka barka da zuwa a cikin wannan shiri. Barka kare mu da gode da kwarai da gaske. To Alhaji Musa dan Burni ga ka a cikin shirin Alewar Dinya. Kuma Allah sa mi ka tare yau mun zakulo ka kuma mun bude da waƙar daya daga cikin wanda Dr. Alhaji Mamman Sha ta yi maka a zamanin yadda ga wasu kin zazzo wanda kai ma ko hakurin ka a lokacin baya ciwo me sauraro zai so ya ji ya akai aka haihu a ragaya ya aka haɗa Dr. Alhaji Mamman Sha ta har akai huda huda tafiya ta tafiya har Allah ya sa kana ɗaya daga cikin wanda ya wannan waka ta jama'a assalamu alaikum farko dai wannan shiri na Alewa Dinya mun sha saurara sama na jin irin abin da ake gudana kan maganar Dr. Alhaji Mamman Sha ta ta gidan wannan radio na nasara kuma alhamdulillah muna muku fatan alkhairi tun an sakure da gaske domin duk wanda zai kula da zancen marigayi Dr. Alhaji Mamman Sha ta wanda Allah ya wasa rasuwa mu a wajen mu masoyin mu ne wannan gaskiya ne domin shi Dr. Alhaji Mamman Sha ta ne mun yi zama da shi na iya rayuwa Allah ji kansa Allah gafarta masa Allah sa ya huta amin Allah sa ya na aljanna amin kuma gayyato ne da aka yi dama can ba makara ne ba ne gaskiya ne ina san da wannan da ake kira ni ma za ta zo kai insha Allah ba kai ne ta zo kai na kuma gobe ma za ta iya zuwa kai na eh insha Allah magana sha ta ce eh wannan gaskiya ne to ko me muke za mu watsan mu zo ne domin mutuntaka zaman da aka yi haka kuma da gice aka yi aka haihu a ragaya har aka yi wannan waka to abu ne dai mai nisa kuma an dade ana tare ni dai ban nema ya mun ba to kai baka nema ai ma ba shi kuma bai mun ba dangantakan mu tana nan muna ta mu'amala yau da gobe na ma sa an wawa yan su amma kai amma ni ban sa kai baka nema ba nema ba ko baka ci ai ba ko ban ci ai ba amma dai na sa wa'ansu sun biyo ta kaina wallahi na sa musu na'am kuma mafi yawa yaransa suka zada min masu ce a saka wani za a je wani wuri eh a saka a cikin baiti haka a cikin waka cikin waka ai wani wani yana musu alheri suna nan ko yaushe kuma suna so alhaji ya masa ko da baiti ɗaya ne ko da a cikin wata ce ya ambace shi to mafi yawa suna gaya min da Allah ka gaya alhaji in an zo bitin da za a je gidan radio ne ko gidan talabijin ne in dai da ni ne to za su ne wannan abu ne kuma zan gaya ba so da tubun sai kaje an jefo wani wani ma sai samu wakan ma su fito irin ta to babu yawa dai ni zaman mu da shi zama ne muka yana amana mutum da mutum ne ba maka di bane gaskiya ne ba mu waki bane ne ban yi roko ba shi ne maka di shi ne mawaki kuma shi ke tare da yara waɗanda suke taya shi wannan aiki amma duk inda zai zo Kano zai so ya gani dai Allah ya kawo shi har zai zo Kano to ku zai zo ya sa a nemo ni akwai ma san da shi da kansa yakan je inda ya san zai gani duk inda ya san zai ganka wallahi ya zai je sai ya tara sai ya tara duk da kasai ta shata da kuma en burin kasasu wallahi ku zai kuma ko kuma in nazo muka gama abin da muke ko mun dare shi zai kai ni gida sai ya ga na shiga gida na bude na shiga na rufe sana ya tafi an yi wannan babu iyaka to ina ya Allah kuma zai tafi a wani gari in dai zai ratso ta Kano to ka tabbata zai neme ni kuma tare da ni za a tafi wato idan zai tafi a wani gari misali sai sha ta zo Kano sai ta tafi Sakkwato ko Kaduna ko Jigawa misali to idan dai ya zo Kano wato da Musa dan Burni za a tafi a kwarai kuwa ai zai so ya zauna a Kabo kafin Kabo gasa yan ma gidansa gidansa na kurna zai branci a kurna sai a je a nemo ni in aka nemo ni kuma in na zo ba sai na koma gidana na yi sallama ba a'a
ai inda wuce za a yi daga nan zuma za mu wuce watan kai ma kamar da shi baya sallama kaza shi baya sallama baya cewa na tafi to haka ni ma in nazo babu sallama a gida na sai dai a aiki wani eh wanda ba da shi za a tafi ba a ce ga wani abu ka kai gidan Alhaji Musa dan bin nake sai mu wuce da shi ko kun shi yayi gaba da kai mun yi gaba da shi mun sai san da Allah ya dawo da ku ba na biyu ne uku ne ɗaya ne za mu je mu yi mu dawo to wannan dai a takaice irin wannan abubuwa mun yi shi ba zai kirgo ba irin misali ba zai kirgo ba eh amma dai in yazo Kano zai daime ni za mu yi tafiya har ta kaba ma in ma yana ma can garin Zuhuntuwa to zai taso mutun ya aiko shi ce ka tafi ka je ka kira ba da dan fadi in ka je da ya zo gida na an ce an zo dai ba na Aisha ta aiko to tabbas in dai ba nan garin to yana hunto to kuma so yake in je can za a ji sallahun cewa ya ce ka je ka je ta hunta ka same shi wallahi zai je same shi abubuwan da suke so ne magana da shi ne wani mun ma ba zai ba komai ba ne inda zai kawai zance za mu shiga yi na abin da na tarar yana yi ko mu tafi ya dauke mu tafi wani gidan gonarsa ko wani wurinsa mu je mu dawo mai tahira ne abin da ya kawo cewa na kiran babu shi ta kawai ne kawai so yi zauna so ke kawai ba za ta yi tahira haka to sai kana ta da shirin Aliwar din ya wanda yake zuwa ka da gidan Radio Nasara mita 98.5 tare da ni Sadiq tare gidan Aisha na fage inda ayo muke karɓar bakoncin Alhaji Musa dan birni ku yan birni ga dan birni amma sha ta ce shi daga kauyen sai zo haka ce to to wannan abubuwa duk da suke tafiya an gaishe shi Kaduna kira rediyon tarayya na Kaduna zai je ya musu waƙoƙi zai kasa-kasa da yawa to muna nan karo da shi sai ce ba ranar da zai tafi zai aiko lallai-lallai yanzu da mutuwa za shi amma za a je Kaduna ranar ka za ya gaya ma ranar ya ce kuma ina so mace da kai in ji shi ba wai ka tafi Kaduna ba ma haɗa a can ba a'a sai ka zo Hunturu mu tafi tare ne kwan daga Kano kai Kaduna kawai sabata juyarta a'a sai ka yi wannan zaga to haka ko aka yi ranar ta zo na je na bi na yi ta Hunturu muka tafi tare muka je Kaduna aka sauke mu inda aka sauke shi nan yaran suka sauka nan muka sauka lokacin Halila Ahmad Gezo yana manajan darakta muka je Kabo kesan da aka sauke mu radda muka je ana yin magarba da wata an gyara wurin da za a yi zai wasa cikin gidan rediyo a tarayya na Kaduna muka zo muka je muka shiga ana yi ana aka saukar da ruwa dan da damuna ne ana ruwa kuma ruwan Kaduna ba ruwan Kano ba ana ruwa to ai wannan waƙar ta ga masu koma wata a yi wannan a koma a yi wata kai dai kai har suka naji har suka kare dai ke ne suna yi dama ina nan zaune ko ina kusa da shi ko ina bayan su ko ina zaune ko dai cikin su tudu din dai da ne za a yi ba zai baka ba a ba zai wannan saboda haka ina ciki ana yin wannan a yi wannan suka kare duk wanda suke so musu a rubuce suka ce abin da yake so kuma da kan suka ce kuma kai abin da kaga ya kake so an cire mai takunkumi an cire masa takunkumi to wannan yin ta cire takunkumin sai na fita na nemo wurin da ake fitsari na shiga yin fitsari ka an fito an ci gaba ana yi sai da waka ta ce ake yi musa ya gode wallahi tallahi sai da waka ta ce ake yi muka hada ido sauran yaran kowa yana zogi yana munna su yaran gaskiya suna tarzumu din suna ganin kamar shi ya biya ba shi kuma yana ganin ba biya ba shi ba amma su suna ta ganin abin ya dace yin wannan ya dace wallahi aka yi ta an gama a rediyon tarayyar Kaduna ne wannan eh ana yi shi yasa kuma da ya gama ma bayan duk an gama sai ya ce musu su wannan wakar shi yana so a dinga sa masa ita a zaɓi sanga wallahi ta tsaye watan dai kai ma a gidan tara kake a wurin shi wurin da ya tare ba aka kirawo wani daga cikin masu ɗauka abin ma'aikata
aka sa yayi kiwa wani eh ka san suna wani tick a lokacin ta maka eh wani tick ana wani dan tare aka yi su shi kan shi shugaban gidan rediyo a sanna Alilu su Roskwana walla safi walla safi su ga sunan dai su Balawai man gusau gusau jiran gusau aka yi duk wannan sai ci to wannan a dinga sa masa ita a zaba sa shi tashi ce wallahi kuma shi yasa gidan rediyon tarayya ka zo suka dauki wannan alƙawarin kuma suka cika dukkan dai za a yi zaɓen rana ko zaɓen kabo ko zaɓen waye kuma ni a nan ta ba na manta mahaifinmu Allah ji kansa idan muka tafi gona wani lokacin akwai da bishiya da yake rati ta rediyon sami bata mai goyon bata to karfe ɗaya daidai zai kama mai labarra to a nan nake ji to a nan suke sawa duk in za a yi zaɓe sai an sa ta to aka zo zaɓen kamo sai an sa ta gaskiya ne da safe karfe takwas ɗin sai an sa ta an saka ta to kuma wallahi shi na san wani mun baji yake ba ba gaskiya shi ba jin waƙa a baya baya ji baya jin waƙa kuma ba baya ji ba mun sha tafiya idan aka yi wani wani biki ni yana tafiya da ɗan rediyo ƙarama in ana yi ina ɗauka a gabansa in na ɗauka to wani bayan na zo a mota mun shiga sai in sa in yi ce wannan hoto waye wannan waƙa waye ga shi da shi ya yi ta za ka yana ta bai wani ba ta waye ya ga ya zai ce ai ko ta kyau ya ku samu waka wannan to sai a kashe ba wani nisa za ta yi ba ko ma sai ya kashe za mu dinga wannan maganar da shi tunda an ce to abin tabbai da nake so in yi a nan shi ne Alhaji Musa da kai da kai dauke da shi shata kai dai direba ne kuma kai kake tuka shi kuka direban sani yake tuka shi yana gaba kai kana baya shi yake tuka motar sa wani lokaci da kansa ni ina zaune yana daman direba da ina zaune kuma ni ina tuka shi yana daman direba yanayin da yake son ikon zan da dai kawai wani abu ya kama babu zancen ma zan tuka shi ko shi ne tuka mu a umarin yi tafiya kawai tafiya ce ta amintaka ta zancen ma shi zai tuka mota shi zai tuka kuma ran da Allah kaddara kai zaka tuka kai zaka tuka daga nan dai Abuja ne Sokoto ne Zamfara ne Katsina ne Maiduguri ne Bauchi ne Gombe ne Daura ba inda dai ba mu je ba amma in za mu tafiya ba zance yake da amban zo tuka mu mota ba ta ba yadda zai shiga ya zauna shi mafi yawa ma a san da duniya tana zaune lafiya lau ya fi son tafiyar dare dare kafa ta ɗauke ba ku da mafi dare za ki shi to sai a yi tafiya sannan sai a ce to a tashi a yi tafiya sai a yi tafiya ya fi son tafiyar dare to zai ka san da abubuwa suka zo bayan na dawo ba za su yi ba kuma alhamdulillah ni dai har yanzu iyalansa muna mu'amala da su ta amana sun dauke ka matsayin uba yau ko sati ɗaya ba yi ba ɗaya ƴarsa ma ta zo daga Huntuwa tana aure ta zo ganin ƴar uwarta wato anan biyu ke sabuwa na'am to suna zuwa ne ta farawa waya gare ni ce yanzu ni dama kai nake ta kokari kwakon biyu baka tunda ni nake ziyartar su har Huntuwa duk abin da ya taso da gida da za su gaya mu har gobe zan ji na magana ne zan magana da wani har gobe kuma suna ɗauka na uba gaskiya to tashi magaje da shi lawan zai zo har gida na shi kuma yake zuwa ya zo ga ya ban abubuwan babban dan sa yana nan a kurna ya ma sau mahalli kwanan nan ya zo ga ya mun duk wannan to ko me suka yi zai zo ga ya mun a to kuma ƴaƴansu yanzu haka ma su sauraron mu da suke nan Kano mun gama sai mun ga ba waya mun ji ka kada to ai sauraro karkaman da kai tare da shirin Aliwar Dinyawa wanda kan zo maka daga nan gidan rediyon Nasara mita 98.5 tare da ni sadakta da gidan ashana na fage inda muke karɓar bakoncin Alhaji Musa dan Burni to bari in koma kuma in ji waƙar mai gayya mai aiki sarki bakwai sarki tashar fage Burni na doyi ba ni tuwo sun
jamiya sagana ban shanu mizani da galun fati yo anja sage ban bana zaba ya jamizani da galun fati mizani sage ban bana zaba kaji kaya tumburi kuma ka na arewa dukun nan an ga ya to maza ganyamma kamma gana gusu sun nan da san ka hanara ko ka talo sai ko abu ba ale ya danno kanan na hanji wa wan zalje Pavira, and another Gamma, and Allah ya kyauta kwanciya abin da yasa ne dan wani karin bayani a nan ko shi dai shiri shi mun ji wa karme gayya mai aiki wato idan ana magana Dr. Alhaji Muhammad Sha ta katsina dole ka sa waka ta sarki bako gaskiya ne Sha ta ya kira shi da suna dewa gaskiya ne wata wakar yace rumfashi a shirye gaskiya ne azama maka kaya gaskiya ne wani wurin yace duniya rawar ƴan mata gaskiya ne to in ganka a gaskiya ne sadauki gaskiya ne to ana Musa dan birni ita wannan wakar sarki bakwai menene dangantakar shi da Dr. Alhaji Musa ta ne sauraro zai so ya ji dangantakar Dr. Alhaji Musa ta da sarki bakwai na san an yi dangantaka mai kyau kwarai da gaske kafin mu je inda dangantakar ta so ta kare ka dora ta to ka ce dangantaka dangantaka wacce ta sa aka wannan waka ai tana da nisa da wai sai mu ci filin mu ci wani lokacin ma duk mutum ne fara ba zo ba amma dai ai na sha bayani akan ta inda duk aka gayyace ni zancen sha ta na yi bayani akan ta dalilin ta da faruwar ta da ƙarshen ta wato duk soyayya ce tsakanin sha ta idan yana son mutum bayan an yi wani abu daga baya ko da mara daɗi ne na'am to ya zama an daidaita duk al'amura to ya zai ɗauki wannan waka kuma ta sarki bakwai kamar bakan danya na'am duk inda zai je kowaye zai gayyace shi ko wani irin biki ne ko na waye kuma ta yi wannan waka ta sarki bakwai ya mai da ita kamar bakan danya kuma yaransa ma suna so
inda da aka je na'am domin makadansa za ka gani suna ta kokarin sako kida ita dan ya dauka sarki bakwai dan ya dau waka dan shi ya dau wakar yana suna sako kidan ko ba zai dau wakar sai kowa ya gayyace shi ko a wurin bikin wa ko nawaye yana yin wannan to alhamdulillah ne dangantaka ta sarki bakwai da yake cewa uban dan banne eh na ba da wannan ma sosai wajen tsakanin su tsakanin shi da Allah na ta karawa ba karaba ba kwarai da gaske to yanzu ga dan yau wani bai san sarki bakwai ba da irin aikin da yayi shi sarki ko shugaban ɗan kawo shi na tashe kuka kwarai da gaske sarki tashe kuka ne na kaga shi a yanzu shi ne zaka iya kwanta shi kamar daidai yake da director na kazo layi kwarai kuwa wai ko shine sarkin tashe kuka kuma lokacin ta nan drive kuma gaban sarki aka yi aka rada shi hajjin waje kai shi aka rada shi na'am aka zo aka biki na ruwan kan sarauta wanda aka ga to dukkanin mawaka na ko ina kuma aka ga to dan kwaro ne shi ya tsaya ne wani abu da wani daga su dai makada dai da mawaka malla aka gado aka gayyato su sannan aka samu aka sai shi sha ta an gayyace shi ta kan har ta kan hannun wanda ba zai iya kashi ba to wata an gayyace shi amma wanda aka aike shi ba zai iya kashi ba ai akwai abubuwa da dama da suke faruwa eh gaskiya kowa da sallasa da hayyasa to ne dan ba an zo wakokin da zai a gidan NTA wanda ya yi musu alƙawari ya fuso shawarar masaki zai zo ya ce bai zo ba sai aka ba su shawara su je su samu sarkin marigayi Allah ya kansa Muhammad Bashir sarkin Daula su gaya masa shi zai sa shi ya zo saki dan Umaru eh wani kuma sai ce musa ku bari ku je fage a kone ya zo yana da wani dan birnin sai an ko ganshi ba za ku gamsu da cewa amma ku fara jarawa ta kansa zai iya kashi to aka zo kuma ta kai na aka gaya min suka taso na fito suka dinga ba kallo ma na wannan mu zai iya kawo ya zai kawo shata eh alhamdulillah suka sa gaida ina bacci aka taso da sai ka yi mun ce za mu abu da shata wajen wata uku ko shida kenan sai mun shirya komai ba sai gashi nan sai ki zuwa sai ne yalwan eh ban sha'awa saboda haka yanzu an ba mu shawara mu zo mu sabe ka sai eh da ba shakka zai iya taba hankali ni ba dai ba da tabbas amma dai zai iya latsa hankali yaushe kuke son shi suka ce a zo mu ce suka dauko da muka zo nan kira talabijin wannan na nan Kano NTA Kano NTA Kano to lokacin wani jaran maraje ko wani ne garko sansan da garko haka muka zo aka san tauna da ni na gaya musu ma a sandar inda yake na'am ce yana kwana dan gora yau ya kai ka sani sai ya sani yana kwana dan gora to da muka baka mota zaka je ka same shi sai kwana daga ku ba da mota da dare ba za ka same shi kuma na tafi suka ba da mota da dare ba da mai da komai muka tafi mun wuce kuren sai muka haɗe da shi ya taho shi kuma ya da taho zai taho Kano za shi da wura wurin sarki sai dai wani ya ji ya muka taho muna tafi muka zo daidai inda zai gani yana gani da yasa sai gida ya tsaya muka tsaya a daji lafiya ce lafiya kalau ce to kai bin yawa wancan da yobo kai shiga ta abu ce ta shigo mota sai ce kaji NTA ne suka ce sun kai ce ka shekara biyu kusan ana sa rana ka ce ga kana amma ba ka zo ba kuma suna ganin wai har ba wasu suna yarfa ko an hana ka zuwa ne kaza kaza kai hikima ne hikima kuma an ce ba waka da dan kwaro da dan ana ce da zama sufa da waye duk sun je sun yi kai shi dan kaka kasa cikewa saka ce da sai ya ce to ba je kana muka zo mu zabe ba sai gidan sarki wannan mota ta NTA tana bin mu fijo da gaya ba ai zo ya ce ta za ta ma mota mun gama da an sauka je a nemo su muna tsayawa ne sai dai baje ka dauko su bana dan da kai ya ce da hura zai wuce to amma ya tsaya tun daga wani abu ya sau muka tsaya aka je aka kasa aka daidaita aka ne to ai na za a yi ba dai a NTA zan ba suka ce ai su ba sun samu bagauda
abu gauda ne ga ruwa ga hotel ga wurin sauka ga abinci ga komai yafi kuma nan cikin gari da yayin da yau gobe gujin ba zai zo zai ma yi tafiya sa an bar sani ba wannan aka tsara komai da ni da Ishaq din na hade da wanda shine shugaban gidan Ishaq din ja Allah kara lafiya Allah kara lafiya ya sa mu ma mu yadi amma na mun tarawa to da shi muka zauna da sauran manajojin a gidan shatan ala a kurna muka zauna akai wannan dare suka yadda su ba da motarsu da safa a jiya ɗauko mutane a mayaransa muka da yan anshi a musawa da kwantuwa da ɗan dire duddi inda suke suka kuma ba da boss ɗinsu aka je ka ɗebo su ni muka rabu da wura da shi da safa wajen sarki muka je muka dawo kamar da sun zo aka zo ka daidaita suka tafi hotel suka kawo masa suit a can bugawa tunda suka kawo ce to kuma bari ya so gari da abin da yake so gane zan da zuwa in kuɗi ne ku ba kutane dai su kafa ne ba da in kuka sake na sani ne tafiya su wala ba zai dawo ba zai dawo ba haka aka dinga yi har aka wajen kwana nawa ana yi su shi yana can an ɗauko su an taho yara a kawo su gida da safe a ɗauke su a kai su haka aka dinga yi har aka gama to irin wannan abubuwa duk da ake yi na tsakanin mutum da mutum alhamdulillahi aka yi waƙoƙi wajen kwana nawa in yana son kuɗi zai ga abin da daga baya an tashi a kawo mun kuɗi wurin su kuma da na gaya musu kashe gari da safe zan je nan za mu sanar da wani banki idan tankwaƙe wurin jikin santara hotel to a lokacin ana a kawo ɗin sai ki za su ce zuwa da yanzu wani mawai karɓo kuɗin zai karɓa ya mari yayi wasa da su ya faɗa abubuwan da za a yi wasu ya aika da gida wasu ya kaza wasu ya aika da hidimar da yi kwazon shi ba mai hidimar ne a ƙwarai da kuma a shata da kuɗi to a kai ke saro karkaman takana tare da shirin alewar ɗinya wanda ke zuma ka daga nan gidan rediyon na sara mita 98.5 tare da nesa rikti da gidan ashana fage inda muke tattaunawa daidai gwargwadon sanin mu daidai fahimtarmu tare Alhaji Musa ɗan birni don birni ga 'yan birni to Alhaji Musa bari mu dan tsallaka mu dauki wasu sakonni a nan wurin tukuna wannan yace salam da fata an yi da lafiya Allah ya taimaka sanar da yace yana mana fata na kari da fatan za mu yi gari lafiya yana maka fatan Allah mai da ke gida lafiya sakon ya fito daga mai girma daga cin dausayi Muhammad Kabir mai garin kasar dausayi da ke karama kuma ungwaggo ya ce na maka barka da zuwa nan kuma ga ai to dan bori ba kallon bori ya ce salam ina maka fatan alkhairi da fatan Allah ya maida babban bako gida lafiya sako ya fito daga Alhaji Kabir Abdulaziz Kazauri Kabir Kazauri naka nawa sai wannan yau sai wannan ya ce gaskiya naji dadin yadda kuke gabatar da wannan shirin sako ya fito daga Hassan Muhammad Kadai da karamar hukumar Bagwai sai wannan da tilishi ne ka ga jiya ka ga ka kana ne Alhaji Ahmad Ali dan batta ya ce ina maka fatan alheri da fatan zamu ka koma gida lafiya to ga kuma Isa Malam da ke kofar ruwa ya ce salam ina maka fatan alheri da fatan Allah ya maida Alhaji Musa dan birni gida lafiya Isa Malam da ke kofar ruwa tare da shehi tsohon shugaban yan kasuwa na kofar ruwa muna maka fata aikatu wannan kuma ta ce ina yi wa babban yayana barka da zuwa wannan shiri ne albarka ina gaida Bashir a Sadiq tere gidan ashana fage ina miki gyara da sauran abokan aiki Musa ya gyaran ya da fatan ku tashi lafiya sakon ya fita daga Atine Tijjani Inwa fage FDF woman leader daga local gamma Kano state ta ce a gaishe ka tana maka fata alkhairi yauwa sai eto shine sakon kenan ku bari mu koma to shi ba aboki da ne yaro yana sakon barka da to muna godiya bari mu koma ji wata waka ta sarki bakwai yadda dai wani shi daban dan suna da yawa da Akata la gurila wandali, anda la gurila wandali, natin sinje gurila wandali.
Allah gafarta masa amin alhaji musa dan burin man shata Allah gafarta masa to kafin mu dora wannan ita salam ina muku fatan alkhairi muna yi wa bamba kubarka zo alhaji musa dan burin wannan wasa da NTA ta dauka yayi an yi ta wasan 1978 shine 1978 da harshen nasara akai inji Idris shi Aibu Gombe malamin lissafin da tare da wannan shata kwarewa to ga makar kaji kuma kamar yadda muka fada sanin shata sai dai Allah sai kuma irin ku a mu ma dai to sai Allah Alhaji Hassan Hadi ya goto wannan irin su Kabir Kazaure irin su shi Iliya irin su malami na Ibrahim ne gida baban Fati Bucci haka ne irin su babban yana Musa Baba Dala haka ne ga kuma wata waka ta mu ta sarki bakwai ne Yesu Bello Isa ja Yesu Bello Isa ja dattin jami'i ɗabi'a arziki to shikenan to wace ce wazuwa suka fa yanzu ga wata waka da muka sako mu kaga ta bambanta daga wacce ai da ba ai shi duk sanda aka zo sai an mata yaya to da kidan eh da makar sai wani sabon abu ya shigo kaji saboda mu'amala da wasa da kabilar Hausa suke da shi a ƙasa a yare ƙasar Hausa shi ce a ga mutan argungu ku gyara masauki gobe kuna da babban babu jima kuna da babban babu to kafin mu je ga wakar shi kogin jalla zai faro zai so ya ji mun ji dangantaka to gaba akwai gabar da mun ka so mu taba ita ce wacce dangantakar ta so ta kare wata ka dora ta kuma Allah bai sa master da sun shiga tsakani ba to ai wannan nake so mu wuce wannan to mun wuce shi mun sa shi amana ai wannan a sa shi amana sa shi amana rana sai a sake ai tambaye ni na faɗa dalili ma na faɗa to shi abin da ya faru na faɗa da alherin da aka yi na faɗa to Dr. Alhaji Mamman Shata to Dr. Alhaji Mamman Shata na'am bari mu koma mu ji wakar daya daga cikin wanda Allah ya hore musu Dr. Alhaji Mamman Shata wanda Allah ya hore kuma shata wannan ba wannan mala bari mu ji Yeah, I'm a
babaku kantoni kuyaba ni da kulin banda ji waka kuma Alhaji Hassan Hadi Hassan Saudi Saudi uban mun tari bulala sayaro Saudi eh to shi masoyi ne na shata shi Alhaji Hassan Hadi Hassan Hadi shi ma shata masoyin sa ne to mun tun yana ro suke tare wato kowa ya samu sa'a kowa ya samu sa'a kowa kuma sannan shi Alhaji Hassan Hadi yana da san sai da shata idan dai yana garin nan zai je inda yake wani gun zai tafi tare da abokansa yaje ya ganshi su zauna a yi hira shi ma shata in ya ganshi zai saki jikin shi kamar mutum da mutum ne ya zo wajen sa zai saki jikin su sai ta hira da Hassan Hadi kuma Hassan Hadi tun yana jin kunyar wani abun ma yana dan kakkau da kai ya fahimci dai shata shi babu zancen wani abu wurin shi kawai dan kamar dan dan sai gani kamar da ya dauke shi kamar da ya dauke shi na'am kuma gashi in yazo wurin nan a gaban mu yaransa zai dauki abun hasafi ya ba su wallahi Alhassan Hadi zai dauki abun hasafi yaran nan makada da ya kanshi za su taso su shi shi dauko ya ba su kuma naga idan sha tana wasa za ka ga shi margaye Sabitu wato shi a ranar Hassan Hadi na wuri da kasta yake saka domin zai galari ma zai karbu na wancin ya sa aljiya karbu na wancin sai dinga cillawa sha ta wani na Hassan Hadi wani na Hassan Hadi ya sa salai ba dukkan da zai duk yaran da ke tattare da Alhaji Umar sha ta ai suna son Hassan Hadi na fuskanta wallahi suna so zaka ji cike dauka kidan Hassan Hadi dan ma yaje ke dauka wakar kware da gaske zaka sun dauki kidan da muhimmanci da anshin da muhimmanci kuma za su so in dai waka ake ba kuma zaman hira ake ba da zaman hira daban wanda zai tudda shi ai hira a tashi wannan daban amma in dai wurin kida ne shi ko sha ta da ido hudu da Hassan Hadi shi ma zai tudda waka sa ko tawaye ke da Hassan Hadin nan ni na taba katari da wani faifan bidiyo wanda shi sha ta yake yi sai yake cewa sai ita uwar gida da Alhaji Hassan Hadi sai take cewa a sa ta a waka amma ba ita faɗa a bakin ta aka ji ba sai Dr. Alhaji Musa ta tantsire dariya kuma sai ce duk wannan jehe-jehen da aka yi wai ma'ana duk wannan waƙoƙin kalmar da aka jefa ta a can an jefa ta a can an jefa ta a can wanda bai san sai an mata waƙa ta da kanta kasan da yake mutum ne farkon jinam shi daktare babban shata bai fiye son ya waka ta mace da miji ne da matarsa ba baya so har ne mata da na so ya masa tambaya wallahi ya taɓa tambaya in dai da maroƙi a wurin san da ake wakan ka yana ambaton ƴaƴanka abokanka matarka to in ta faɗo sai ya faɗa amma dai wance na wane wane ta wance wane wance to shata baya son wannan na da dalili da ta masa tambaya abin da ya ce mun a'a sai ce dalilan da suka rabu rabuwa ba ta arziki ba dan ana samun wannan shi ba zai so ba a ce matar ya sa wannan waka ya ji ta ba to ko a radio ko a cassette ko a wurin zaɓi san ka ko na ba a saka wajen wanci ta wannan ba zai so ba to an yi rabuwar tsiya-tsiya watan ba wani layin zan shiga ba amma misali ne zan buga ya fuskanci watan shi daga Alhaji Musa ta mutum ne mai hangin nesa akwai wani mawaki
da ga shatar shi shi mu ajiyo da yake wata waka dan bature magajin kwaso yake wa wani mutumin kasar da jikan sa tinda yana hada shi da matar sa jin dadi a ganiyar alwaci da aka zo aka yi wanti kuma wannan arewa wanda shi ajiyo zo na wasan ni kirashi yace wanda da ya shigo da gudu ya kan kai wasan zai taka to shi ne da gaya maka wallahi wannan kalmar shata ne yake gaya maka Allahu akbar yace duk mutumin da ake sa matar shi aka daje da sa matar yace danka sai ai taya kan ko baranka ko abokinka ko ba wannan ka sai ai tai amma zancen matar ka a cikin waka hada ku yace akwai matsala da Ji Musa yace akwai rabuwa da ake ta girma da arziki akwai rabuwa da ake baran-bara wata ma a kotu wata a wurin sarakai ka ji baka kaunar wannan matan ba ta maka kasabi ko ta maka wani abin da ba daidai ba yace to sai ka zo lalle aka sa wakar ta yace sai ka ji kamar ka kashe kanka kan saro karkamanta kana tare da shirin Alewar Dinya wanda kan zo ka tafi da Radio Nasara mita 98.5 tare da ni Sadiq Tele gidan Ashana Fage inda yau kuma Allah ya sa maka bakuncin Aljin Musa dan birni ubun kubara ta fage saro zaka shigowa ta lambar waya kamar haka 08 0 9 2 8 5 7 3 7 08 0 9 2 8 5 7 3 7 to bari mu tsallaka mu ji wata waka shi ta ma mai abin al'ajabi Go and I did not move that. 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 I ina muku fatan alkhairi ke da baba Musa da baba dan birni to yana jin ka baba dan birni ubangiji Allah ya kara lafiyar jagoranci amin ina da son kan gurin na guda biyu to a gurguje ai baka faɗi sunan ka baba muke tare to sunana Sabi'u na cikin masallaciya to Sabi'u biya to tambaya ta kike yanzu gurin sun babban babu naka na'am kamar su su ne ne suka rage a irin wani shatawa waka na'am tambaya ta farko ce na'am tambaya ta biyu kuma na ji shatawa yana cewa wuyar waka a fada ya ni ko mai ruwan bakaci ba wai shin wannan ruwan bakacin menene wannan ruwan bakacin wannan shi ne tambaya ka da fatan zai koma gida lafiya Sabi'u na tudun mutala ko Allah ta shi ku lafiya to muna godiya kwarai da gaske malam Sabi'u bila tudun mutala ko na farko dai bari da aso wayannan kafin mun jiga Musa dan birnin tukuna na shi jiki da jini shi wanda Alhaji Dr. Alhaji Mashata ya waka wanda suke a rayuwa suna da yawa sai dai wanda Allah ka tai domin ba za ka iya sanin mutun nawa ne suka rage a Kano ba ko a Katsina ko a kasar nan baki daya maganar ruwan bakaki da yake yi wa Musa abin da yake nufi ba kalma ce ta wasa a cikin waka hallo salamu alaikum wa alaikum salam da muke tare ki daga murya ana tare da wasu lemun daga kwana hudu to malama Hawwa Suleiman kwana hudu wa ina yi wa babban babu Musa dan bulli barka da zuwa to yana jin kamar wasannin tashi da ya masa Musa na gode dan bulli tambaye ta sai wai kuma yanzu za ta kai shekara nawa kawai tambaye da zai masa kenan Allah ya kara lafiya Allah ya maida ku gida lafiya Allah ya ji kandaka amin kaji waka ka za ta kai shekara nawa yanzu dai ai na faɗe ta lokacin da aka yi ta gidan Radio Tarayya na Kaduna a filin ko eh ga ta nan kuma a gidan shi ai bugun baya faɗa ai bugun baya faɗa ta karin ta ga ta nayi dazin da yaro ke ya faɗa sai dai in bata ji ba eh kware da karanta mata eh gaskiya ne to shi ke malamin lissafi hello assalamu alaikum hello Hello, salamu alaikum. Naam.
To da muke salamu alaikum wa rahmatullah. Wa alaikum salam. To sai barka da wannan lokaci. Barka ka dai a gurguje. Salihu Mabu daga unguwar Bacirawa. To mallam Salihu Mabu unguwar Bacirawa. Eh to ni kana tambayar da gani na riga already an ji an ansa ta. Na'am. To amma kuma yana da wata tambaya a cikin wakatsanin audi da nake sanarwa babban bako barka da zuwa. To wannan wagar hakikanin gaskiya wanda suka dake wannan kalangun gaskiya kalangun nan ya dafu shine nake so dan binne ya fada min cewa su waye suka dake wannan kalangun idan suna raye yanzu ya kamata a gaito guda ɗaya daga ciki idan kuma ba sa raye to Allah ji kansu da gafara dan magime na mai na baka fata alkari dan magime na ma ba ta kwanar ma dubu to kaji wakar da yayi tambayar da yake wai maka dan Dr. Ali mun shata a dunkule amma wanda suka kidan wakasani a wurin suna raye to duka da yawancin su sun mutu na'am dogon a cikin yaran sa wanda suka yi wannan kidanan sani a wuri kaga dai akwai sasuwe ko sasuwe sai da sasuwe sai da sasuwe wanda shine ma kan zari gaba su kamar su saurara ma na'am dai a wakar sani a wuri yakan akan dakata masa yaka dukkan ganga yadda yake so na'am kuma shatan ma yana san haka to ba irin sasuwe sasuwe ma Allah masa da suwa kamar yadda ya samu labari to Allah ji kan ya gafarta masa to bar mu ji wannan hello assalamu alaikum hello assalamu alaikum ne da barka da yake da muke tare kana magana da Ahmad Iya da shi ya mamu hello shi wannan ne shi ba sa daga murya amma tin kira kamata da assalamu assalamu alaikum hello wa alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh ka daga murya wa alaikum assalam warahmatullahi ta'ala wabarakatuh to naji barka ka dai ila abdurrahman mai san shi za a yi fatan alkai to muna ansawa barka da zuwa gaskiya ne mun ji waƙoƙin mamman wannan shata Allah ya ji kansa ya farka masa ne da baya ina dai tare da muna godiya to muna godiya kwarai da gaske shi wannan ya ce ba shi tambaya amma dai yana tare da mu to akwai na ga sako shi na Alhaji Salisu dan mage ne nama ne a nan Bashara kwanan Madugu ya ce ya san ka kuma yana maka fatan alkhairi to ga wannan number mu ji ne hello assalamu alaikum assalamu alaikum wa alaikum assalam kuna na Madan Sami ne to Madan Sami daga ina da sai ketaya ketaya in kana ta ya ko wa wasu muke kace ketaya to muje jamu je ketaya to muje ina muku fatan alkhairi da fatan za ku tashi lafiya to muna godiya malama ta ketaya wanda ai hausa ce ta su garanya shine yayi zamani to muna godiya kwarai da gaske to bari mu dau lambar mu dau waya wa daya mu gani hallo assalamu alaikum sal ma kudi ya aiki barka ka dai da muke tare alhamdulillah alhamdulillah ga gutoro gutoro kana yi to a gurguje na ni tambaya ta yake na'am dala wai gaske ne cewa wai mun da kuma shata bayan ya su baya baya su an kunna hakar da garba dai da Allah ina ga tambaya da mun ba koshin hakan din ne alfa ce ya biya to muna godiya ai ba wai Dr. Ali Manshata wai bayan baya raye ba su ba a'a ita kanta wannan waka ta rigima cikin gida kuma an sanya ta kafin Dr. Ali Manshata ya rasu saboda haka waka ce wai take ne harshen damu illa ya ka to muna godiya ina ba ka na gode Abdullahi Abdullahi turan tulai to muna godiya muna godiya ke to ba sabo wani ko da ke to da magani wannan ruwa daya mai kar daya tore da rana ko da dare ai aiki ne imamu na kare mu da ku salama dare to Alhaji Musa Kaji inji Musa ya garin yawo mun cinye lokacin mu kuma haka eh to ayi lafin da ke karewa sai assalamu da masarwa ya kamata ce mun ci gaba kuma komai wata satin ba dora to Alhaji da wani ala ta samun dama da kuma rai da lafiya ai ba abin da zai hana zuwa sake bada gudunmawa a kashi 100 na'am zan tsaya da wannan shata ba bi kashi 1 ba
wanda na sani dai wanda aka yi da ni da mun ta fata fanda na afada ai akwai abin da aka yi a can wannan gaskiya ne ban fade su ba ba fade su zamantakewa mu da shi na fada da wasu abubuwa su ba duka ba to Allah so da za a ci gaba da zuwa za a ba da gudunmuwa ko muna godiya da wannan gidan radio da wale wannan fili da wannan rana da ake zuwa eh batutuwa na bayan Allah nan da masu rai da matattu domin zaman yanzancin sarki bakwai Allah ya masa rasuwa gaskiya yanzancin shi Isha ta Allah ya masa rasuwa gaskiya Hassan Hadi ne kada mai zancin Musa Guza Allah ya masa rasuwa duk wanda aka ambata suna nan wayansu su da ransu wasu su sun mutu to fata Allah ya gafarta mana Allah ba mu sa'a zuwa Allah ka ba mu ikon sake dawowa mai wani abu a nan gaba. Muna godiya kwarai da gaske tun mai sauraro anan muka kawo ƙarshen wannan shiri na Alewar Dinya wanda hukumar gidan rediyon Nasara mita 98.5 ta ware muku a madadin wanda ya sa da ku Musa Yahaya Gyaran ya ni Sadiq Tare gidan Ashana Fage nake cewa mu kwana lafiya.